कुहू कुहू Tupak salam. Pero bagaway. Habarda. Ready. Pojan mama gan sakai. Pezan lama tikde. Gora warta. Derala. Shin asman zare zare. Da ho babuji da dam zaman de us warta gora kuhu kuhu gora warta sapake mat na kai da zan na spijol kai da topa ke daze kai la su chat kai daze kai ka na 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 ना बाबूजी तख्त ग्वारे कमांडर ज़ेब्रा है।